Amin amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Safari goma yalla goma. Amin amin. Al-Fatiha. Allah ya rahama masa. Allah ya sa ya huta. Kai, Allah ji ce nan. An tafi manya sun mutu. Shekaran jiya nan kuma gama magana da Allah. Rayuwa. Komai da lokaci. Komai kowa in mu a ji shi mutuwa. Mun ba su kala, mun canza dala, sai mu ba su kala, mun ba su kala, mun canza dala, sai mu ba su ga dan basin nan mai kwalama ga kwalaman man nan. Amin. Allah ya gafarta. Allah ya gafarta. Al-Fatiha. Kana ji Zubairu? Na'am. Shiga gidan nan a fito da shinkafa. Na manta ba muku sallama ba. Sanda zuwa. Lafiya na aiki. Lafiya alhamdulillah. Wasu na ake yi na koko na kama ana kaciya ne. Suna kuma Allah. Suna da za ka mun zauna mun yi layi haka? A to Bawan Allah kai ba shi da hankali ne. ya ne? Na yadda. A mutuwa aka yi kenan. Kai sai yanzu ka sani ma kenan. Na tuna a karanta mai. Alhaji ne Allah mai rasuwa. Alhaji mai babban gidan nan mai kyautan nan wanda ya raba buhunan dauro da azumi. Me raba buhunan shinkafa? Kai wannan wai kai gaskiya mutuwan nan. Ya za a yi? Ya hakuri. Wai ya san shi ne? Ban ne kuka wallahi ban ne Alhaji mutumin kirki. Alhaji Shehu ya mutu. Alhaji Shehu Allah ya mai rasuwa. Hai, mutuwa ba ta bari wani. To ya za a yi? Da na san mutuwan nan za a iya cewa a bar shi ne in mutu wallahi garan mutu. Mutumin kirki ne. To wai kai malam ka san shi ne? Na san ina jin labarin shi a gidan rediyo. A gidan rediyo muna jin labarin shi. A gidan mutumin rediyo? kirki. Na gidan kajin nan na can babban gona. Shi. Kai. Yanzu dai wai wannan yaron da ku aike shi na zo nan na ga wani yaro ya tashi. A aike shi. Ai jikan shi ne. Jikan mai To shi rasuwa. jikan shi ne Allah sarki da gani zai biyo shi a kirki. Na ga yana da biyayya. Alhaji mai hannun kyauta. Alhaji ne ce ya ɗauko abinci a ciki. Alhaji ne ce a ɗauko abinci shinkafa kenan. A to shi kenan kafin ya dawo kun gane a ƙara salatin annabi 11. Yawwa ƙara mai Alhaji mutumin kirki ne. Amin. Hai. Amin. Mutuwa. Kai. To ya za a yi? Amin. Ya za a yi? Rayuwa ne. Amin. A karanta hailala da isin gibari kaba 11. Kai Alhaji mutumin kirki na ƙara 1 ta zama 12. Yawwa ƙara 1. A karanta kuwan Allah kaba 3. Amin. Allah ya ƙara gabata ma Alhaji. Amma wannan mun san ya samu. Kai Alhaji mutumin kirki. Ranar Juma'a Allah mai rasuwa. Ranar Juma'a hajiyan baiwa ba kowa ke mutuwa ran Juma'a ba wallahi Sai an duba. To rabbana atina fid dunya Amin. hai Allah sa Ka sha hanya ba. wallahi Allah sa ya dawo da wuri wallahi kuka ce ko me Sa ta yi da kanta gefe. Sauki mai kyau sai a kai shi ko? Malam, me wannan? Me wannan? a wannan guziri na ne ai ka san ana son matafiyi da guziri wannan kafin Zubairu ya dawo ne ai Za ka yi mai da shi kenan. a karka damu in ya zo ka gani ai Ikon Allah. Ka ga ikon Allah. wa zan bashi alam wa bai zo da shi alam Karke. Haba malam. Ana ji da jimamin mutuwa. Kana yawo da cewa ai wannan dai wajen mutuwa an san wajen mutuwa akwai abinci na gane Alhaji ko za mu kara mai addu'a ne kafin ya dawo Addu'a ainihin ma ne. Addu'a ba ta faɗi na banza. ga jikin ko yana mutuwa ne Makaman mumi. an zo zuwa da shinkafa Ya za a yi? yawa ƙara uwan lau kafa 3 Amin. ko a yi 5 tun da ci Alhaji mai komai nashi ana sa ya fi na kowa ne mutumin kirki ka san mutanen kirki Haka. ayi Wai a kira mana Zubairu mana ko an gama abincin nan mu san. ai sauri a dubo shi ta ina da gidan take Kai Zubairu. A dai kira din sabiya ba mu san albarkan da Allah mai. Ba shi da hankali. Mu dai kira din dai ba mu san albarkan da Allah mai ba. kun gama na kuna gama na ba Shi dan basi bai da komai sai kwalama. Burin shi dai shine ya ci shinkafa. Ga dan basin nan. Alhaji na ji yaron nan shiru ne.
ya ce ko za a tura a kira shi ne ko kuma ba su gama abincin ba. Bari dai kwala mai kira. Zubairu. Na'am kawo. Zo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wallahi shinkafan nan da asa. Zubairu ya na ganka haka. Shinkafan da asa a dafa ta wallahi ba su dafa shinkafan nan ba fate suka ruda. Ba. Fate. Fate. Ni sun ban je dai yanzu fate ne ake yi kenan a Ai gaggawa kenan. alhamdulillah. Yanzu kana ji a je a samu gishiri mai kyau. A samu mai siga da Allah ba kwanan da ke ji ya kamata a samu mai gwangwanin siga daya. Ya kamata a sallame shi. Siga gwangwani daya. Gashi na zo da kayan ma'aikacin shi ya kamata a sallame shi. Maza da Allah ka fito da shi. Yanzu kana ji? Yanzu ba Allah a karisa addu'a. Allah karisa addu'a. Bismillah a karisa Zuwan nan dai ku karisa ta. Gobe zan dawo gobe. Kai hakuri a kawo fatan nan din Allah. Jira ba Yanzu kana ji? Kai hakuri mana malam. Kana ji oga? Kai matafiyi ne ba mu san daga kake ba. Ban sa abin da zan kara bane wallahi. A'a ya hakuri. Malam ma karisa. Ba mu san daga inda kake ba ka ci abinci ba ka ci ba oho. Yake kuma ka zo kuma makoci kuma ka ci abinci. Ba ruwa ka da ka sha mana. Sha mace lafiya. Ya mana malam da Allah. Ala kara dangana. Ala kara dangana. To ta kan kaman mana ne koko dai. Ba ni ta maganin basin nake siyarwa da. a bagalin basu malam to da ka ce ke dan Kada ka sha ruwa mana. Kai wannan ni a dangin mu ni ne ban san shi ba. Ban san wannan a dangin mu ni ban san shi ba. Ban san shi ba ban san shi ba. Ban san shi ba wannan. Gaskiya wannan Gani na ma wannan. Kai yaran alaji. Huta lafiya.